idan ka shiga YouTube tashar Zainuddin TV za ka ga subscribe da jan rubutu ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zamu da sabon shiri. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. Allah masani tabara gatan mu gaba daya, kai ne kai dan kwarai sannan kuma kai dan giya, ka tsare mu munafiki da halin sa na mujiya. Allah duk wanda ke da hannu kai ka sani, ka hada shi da jarraba tun anan nan duniya. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. Bakin abu kun gaba a nuna mushi tsinuwa, karshen kauna cikon buhu dole da kokowa, jama'a na san ka zanna duk mun yi turuwa. Allah ya tsare ka makiya su shiga dimuwa, sallansa ko muke ta yi baba a shariya. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. A mulki ɗaya kun ka iya karɓa wanda martaba, baiwar da ilahu yayi mai ba ku karɓe ta ba, jama'a sun ɗauki zanna ne ku ji tamkar uba, dukkan mai ja da shi kusan ba ma bar shi ba. Sannan mu guda ɗaya mutum ne mai gaskiya. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. Kai Allah ya ite za ka yi ba wani ba, taimakon ka yana ishe muka ta ruwa zayen mu ba, duk da sun sauke kayan mulki ba gado ba, kallo na nan zuwa za mu haɗe nan gaba, za su gane kuskure su kai kuma sai sun biya. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. Shi sarki ne gare mu zana mai kuma daraja, mai dimbin ilimi da san jama'a yayi gaba, yayi mana mun gani mu ba za mu guje shi ba, taimakonsa yana shiga lungu sako ya rarraba, to kai waye da zaka ce mi mushi tarjiya. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. A wannan abu da suka yi alkhairi ya zama daman al'ummar zamfarawa na tantama, APC ce ta lashe zaɓe in kuntina, aka nemi mu ba su muka ba su ba a gardama, baban gida zanna jama'a ne suka mai kira. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. Fannin haƙuri da jan hali ka wuce madamo, hannunka abu da dan kwasan baka da kankamo, don kowa na yaban ka zaki yau ka zamo, maƙiyanka a hirgare su in har ka iyo amo, safa duk gaban ka zanna har si maka magiya. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun ki ka gamji suke maka hidima, jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. Amma kirci ne yasa suka yi haka mu mun sani, sun ce haka bi su kage mu kuma muna gani, a wannan ya saka suka yi sharrin kunka a dangane, ku sani to za mu haɗe can kotu da hanzari, fagaci na gusau muke yi komai tsananin wuya. Sannan mu
wanda Allah ake kaunarsa ya wuce mai hasada. sannan mu je na dan bukatun jama'ar ƙasa ko da sun ke ka gamci suke maka hidima jama'a na san ka rabbi maka ba wanda ba Sannan mu je buhun kaya ba a danniya, magamar kan dutse kake gagara makiya, dutsen fashin ta ma kake sarkin kirjiya, giwa sa faduwar gaba na mijin duniya. Sannan mu je mu bi ka san ba ma waiwaya. sannan mu je na dan bukatun jama'ar ƙasa ko da sun ke ka gamci suke maka hidima jama'a na san ka rabbi maka ba wanda ba Sharin da kuka yi ya saka ku rasa daraja, domin ku halin ku jama'a yau duka mun shina. Satar da kuke wa jama'a duka ta bayyana, mun gane dukan halin ku to 'ya'yan kankana. Abdul SK din wai kiɗa na yi muku tsinuwa. sannan mu je na dan bukatun jama'ar ƙasa ko da sun ke ka gamci suke maka hidima jama'a na san ka rabbi maka ba wanda ba Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun yi ka gamji suke maka hidima jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun yi ka gamji suke maka hidima jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba. sannan mu je na dan bukatun jama'ar ƙasa ko da sun ke ka gamci suke maka hidima jama'a na san ka rabbi maka ba wanda ba Sannan mu je na dan bagatan jama'ar ƙasa, ko da sun yi ka gamji suke maka hidima jama'a na san ka rabi yayi maka ba wani ba.